Ba na taɓa manta da wani dogon lokaci da ya gabata. Lokacin muna ƙanana, tamkar waɗannan yaran. Idan na je gidanku, ummanku na kama mu, ta yi mana wanka tare. Idan kuma ke kika zo gidanmu, sai ummanmu ta kama mu, ta yi mana wanka tare. Haƙiƙa, yau mu ma gashi da 'ya'yanmu muna yi musu wanka tare. Haƙiƙa, na yi matuƙar farin ciki da ganin wannan lokacin, kuma a cikin wani yanayi mai matuƙar ɗebe kewa, a kuma wajen da ya kasance bai da cikakkiyar hayaniya da kuma tarin farin ciki a wajen. Ga mu da ɗanmu namiji da kuma mace masu albarka da kuma daɗin suna. Haƙiƙa, na yi matuƙar farin ciki da riska wannan lokacin masoyiyata. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.